Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku mawaƙiyar ku kuma 'yar jaridar ku, wadda duniya karatu kuka fi sani da Nabilan Silab. Bayan na idar da sallah lokacin Hajiya Marwa har ta yi wanka da ruwan zafin da ta dora akan ɗan risho ɗinta na nima ta juye min nawa. Ba ƙaramin daɗin jikina na ji ba da na yi wankan kuwa, sai kuma barci da yunwa da suka fara na ƙurƙusa ta. Sallamar da na ji an yi haɗe da shigowa ya sa na ɗagowa daga nan ke da dumar da nake yi. Ɗan magidanci ne wanda aƙalla zai shekara 42. Har ƙasa na gaida shi amsa fuska a sake yana bina da kallon rashin sani. Ganin mahaifiyarsa ta fito daga uwar ɗaki ya sa shi duka ya gaida ita cike da ladabi. Hamza har an dawo daga kasuwar kenan. Zama ya gyara kan kujerar ɗakin ya ce wallahi ko mama. Shigowa na kenan na ga kofar ki a buɗe na ce ashe kuna tafe ba mu sani ba. Dan murmushin jin daɗi ta yi na nuna kula da ɗanta ke mata ta ce bari kawai babu caji ne aida za ka ga kirana. To ya kasuwar da fatan lafiya. Murmushi ya ce lafiya ƙalau albarka gobe muke nema kawai sai komai na mai tafi daidai. To Allah ya albarka ya gyara mana lamura. Amin mama. Na ce har da ba uwa kika zo ne? Ya faɗi yana duban ɓangaren da Maryam take. Zaune ya kanta a ƙasa don tun da ya shigo ta koma gefe kanta a ƙasa. Bayan ta gaida shi ɗin nan, yar dariya ta ce yarinyar ƙawata ne ta biyo ni yi min hutu kafin a koma makaranta. Oke Allah ya taimaka. Duban inda take ajiye kula abinci inda idan an kawo mata ya ga wayar. Duban mahaifiyarsa da sauri ya ce mama ba a kawo muku abinci ba ne? Murmushi kawai ta yi mai cike da takaici. Ta san idan har ta buɗe baki ta yi magana to kuka za ta fashe da shi. Don haka kawai ta kau da kanta tana jin wani malolin abu da ya tsaya mata makoshinta a fusace fice daga ɗaki yana huce cikin ɓacin rai. Rufe ƙofar kicin ɗin ta yi. Aba tsaye a gefenta ta ƙara masa biya. Kallon ta yi cikin ɓacin rai ce. Rashida ina abincin mama ne wai? Kallonsa ta yi da ƙananan idanunta ta ci gaba da kulle kicin ɗin ba tare da tanka masa ba. Da ke nake fara shida. Ya faɗi a zafafe kamar zai kai mata bugu cike da tsiwa ta ce ban dafa da ita ba kaji idan kana iyawa ka shiga ka girka mata mana. Kallon ta yake cike da mamaki idan bai tsammanin rashin mutuncin matar tasa ya kai har hakan ba. Ashe baki da kunya Rashida? Ni ki faɗa ma haka? To ba zai yi ba. Na nemo na kawo a hana mahaifiyata san ba zan lamunci hakan ba. Ƙoƙarin buɗe kicin ɗin yayi ta riƙo rigarsa ta baya. Mari ya sakar mata wanda ya matuƙar girgita ta. Abba da ke gefe ya saki abincinsa yana kuka ihu ta saki ko tana ja masa Allah ya isanta ba tare da ya saurare ta ba shiga kicin ɗin haɗa da zuba abincin a cikin kula ya haɗa komai ya fito. Hajiya Marwa ce ta fito da sauri don Abba ya faɗa mata babansu ya mari ummansu. Haba Hamza ban san ka da sauran hannu akan mace ba. Haƙuri ake da su kaji baka kyauta ba. A rara Rashida ta watsa mata ta ce dama burin ki kenan ki sa ya wulakanta ni tunda baki ƙaunata. Idan kika kore ni sai ki aura masa wata ko ke ki maye gurbi na. Rashida ya faɗi idanunsa jajir jikinsa na tsama ganin haka yasa ta faɗa ɗakinta da sauri don ta san Hamza akwai haƙuri idan kuma ya fusata hankalinsa gushewa yake yi. Cike da sanyin jiki Hajiya Marwa ta koma ɗakinta jin irin cin mutuncin surukarta ta yi mata. Har ɗaki ya kawo musu abincin ya fice bayan ya musu sai da safe don har yanzu ransa a ɓace yake. Ganin haka yasa Hajiya Marwa ta ce Hamza don Allah kar na ji wani jidali haka nan ka yi ta haƙuri kaji. Gyaɗa kai ya ce to mama. Bayansa ta bi da kallo cike da tausayin uwa don ta san bai yi dacen mata ba. Maryam matso ki ɗiba abincin kin ji? Kar ki sanya wata damuwa ga zuciyarki kin san kowa da kaddararsa. Dan matsuwa ne fuska na a sake na ɗiba abincin wanda rabisko ne da miyar alayyahu ya ji nama ba laifi. Sai dai cikin zuciyata tunanin nake hakan ne kuwa ta kaddara kenan zama da mutane mabambanta halaye. Tabbas na san ko ga haka na tsaya na ɗan ilimantu da rayuwa sai dai ban san nan gaba mai za ta haifar min ba. Dan jikina yana bani innata ta yi min nisa kwarai wanda a yanzu ne ba zan iya kaiwa gare ta ba. Dan lamshe idanuna na yi ina tauna burabuskon da ya yi laushi kwarai da daɗi sai dai wacce ta yi girkin ne halanta daban. Kaɗan na ɗan tsakura duk da ya mini daɗi amma cikina a tushe yake ga kuma gajiyar tafiya. Tura kwanan na yi gefe na ɗan kwarɓi ruwa kaɗan. Maryam kar ki ce min kin ƙoshi haka. Dan murmushi na yi na ce wallahi na ƙoshi mama. Cikina duk ya tushe ne. Ai dole Maryam dan tafiyar da muka ɗebo ba kaɗan ba ne. Kan ɗinɗimiyar katifa na kwanta ina lamshe idanuna dan na gaji kwarai ban wani daɗe ba ko bacci ya ɗauke ni. Ban san iya lokacin da Hajiya Marwa ta ɗauka tana jin labaran duniya ba ita ma. Washe gari da safe da ƙyar na tashi ne sallar asubahi don har yanzu ban gama ware gajiya ba. Ƙoƙarin fita ɗaki nake yi bayan na ninke da duma. Hajiya Marwa ta ce Maryam ina kuma zaki je da safe haka nan? Har ƙasa na gaida ta da amsa da murmushi ga fuskarta. Mama zan ɗan tattara gidan ne kafin su tashi. Kar ki damu Maryam, yi kwanciyar ki dan matar gidan ba a yi mata katsalanda.
dan kin ji kar ta samu abin jidali da safen nan. Kan doguwar kujerar falon na kwanta dan daman na fi buƙatar sa. Sama nake jin hayaniyar yara a tsakar gida, sai dai duk da yanda suka so zuwa wajen Hajiya Marwa, Rashida ta hana su har suka tafi makaranta. Zuwa karfe 10 na miƙe hade da sharo ɗakin na gyara shi sosai, ko ina ya ɗauki ƙyalli. Albarka mama ta dinga samun cike da jin daɗi, dan ita kanta ɗakin nata sha'awa ya bata sosai, duk da ba wasu kan arziki bane ga ɗakin. Sallamar Hamza ya sa ni miƙewa daga zaunen da nake a falon, ina gyara kayan mu cikin jaka. Gaida shi na bar falon zuwa cikin ɗaki don na ɗan basu waje su ɗan gana. Hamza har an fito kenan. Doka ya ce mama mun tashi lafiya. Gyara zama ta yi ta ce lafiya kalau, ya kwanan iyalin naka. Alhamdulillah, ya ce kansa a ƙasa. Dan kunyar mahaifiyarsa ce ta kama shi na rashin mutunci da matarsa ta yi mata, to a dai ta haƙuri da rayuwa, komai zai wuce kaji. Murmushi ya zaro 500 ce gashi mama, kawai wani bukatun babu yawa. Musa ta yi ta sanya masa albarka, wanda hakan ya yi masa daɗi ƙwarai. Bari na je wajen Ayuba mai shayi, zan sa aka muku shayin da biredi dan naga kamar zai fi haka. To Allah ya tsare ya bada abin da aka je nema. Amin, ya ce ya fice zuciyarsa wasai, don albarkar uwa daɗi gare ta. Babu ko ma sai gashi ya aiko yaro da shayin haɗe da biredi ga wainar kwai aka musu mai kauri. Alewa Hajiya Marwa ta baiwa yaron ɗan aikin, suka karya cike da kwanciyar hankali. Ba karamin tunzura Rashida abin yi ba, sai da ta tare yaron ta gama ya aiko da shi. Ganin har da wainar kwai yasa ta ƙara tunzura ƙwarai, don ko ita bata ci wainar kwai da safen ba. Gilan da ta ja kan igiyar shanya ta fice daga gidan bayan ta saba karamar yarinyar ta Minar a baya. Gidansu ta nufa da ke layin 'yar kasuwa, don babu nisa tsakaninsu da sabuwar unguwar. Cikin da shishiyar murya ta yi sallama cikin gidan nasu. Ɗakin mahaifiyarta ta nufa, tana matsar kwalla, idanunta jazar, dan tun hanya ta shigo kanta ta ƙoshi. Karo suka yi da mamarta ta tattaro shara za ta zubar da shi. Kallonta ta yi ta ce, ke lafiyar ki kuwa? Kika taho gida sanyin safiyar nan? Fashewa ta yi da kuka da share ɗakin da sauri. Ajiye tsintsiyar hannu da ta bi ta ɗakin don jin ba a san zuwan nata. Wai zaki magana sai na ci ubanki ne? Mahaifiyarta ta faɗa mata cike da masifa. Don Hauwa mahaifiyar Rashida ba dai bala'i ba kam. Hakan ya sa mutan unguwar ke tsoronta sosai, musamman idan ka taɓa ɗiyoyinta to babu zaman lafiya. Ƙararraki ta kwashe ta faɗa ma Hauwa kamar yadda suke kiranta, babu wani sarki babu kuma kara. Tuni idanun da suka juye saboda bala'i, dan ta fara surfa ma Hamza zagi da Hajiya Marwa. Daga labulen ɗakin Malam Hayatu yayi. Mahaifin Rashida ya ce, haba Hauwa, da sanyin safiyar nan baki bari mu huta, ki wani fara zage-zage haka nan. Bari malam abin da Marwa take ma Rashida ya fara isa ta, kawai ta zauna tsakankanin yara gote-gote da ita tana haɗa su faɗa. Murmushi irin nasu na manya ya ce, Hauwa ho, halinki sai ke yanzu ke sake yarda da maganar Rashida ba tare da kin bincika ba. Ni ina da tabbashin Hamza ko Marwa ba za su mata haka ba. Turbina fuska ta yi cike da ɓacin rai ta ce, ai daman na daɗe da sanin ba ka ƙaunar ɗiyoyina, shi yasa zan faɗi hakan, amma idan kai ka ga ba za ka ɗauki hukunci ba, ni zan ɗauka. Ai ko dai ba shiri ta tasa yarta a gaba suka fice, ba su bi ta kan Malam Hayatu ba. Nafef suka hau don Hauwa gani ta gidan ya mata nisa saboda bala'in da ke cinta. Babu ko sallama sai ganin su Maryam ta yi sun faɗo gidan, tana zaune tana gyara kayan miya. Bayan ta share gidan tsaf ta yi wanke-wanke, duk kuwa da Hajiya Marwa ta hana ta, amma sai da ta yi ganin gidan kaca-kaca. Arewa Maryam kallo Hauwa ta yi ta ce, nan dole a haɗa ki faɗa da miji, tunda an kawo mai tura gwamnatin kito. Ko ni uwarki Malam ya kawo min santaleliyar budurwa, haka ga gidana ai sai inda ƙarfi na ƙare. Ƙara cika Rashida ta yi da zugan uwarta tana hararin Maryam, da tun shigowar su ta gaida su ba su amsa mata ba. Wai Maryam wa nake ji ne kamar ta Hauwan Hayatu, cewar Hajiya Marwa da ta fito zuwa bakin ƙofa. Ni ce kuwa Marwa, sai kin ƙaraso ba, ga nan tafi ai dan magana ce mai muhimmanci ta kawo ni gida. To maraba ƙaraso. Wani harara ta danna Maryam tukunna ta yi ɗakin Hajiya Marwa kamar kububuwa. Rashida ma ɗakin ta yi ranta a ɓace. Bin bayanta ne da kallo cike da mamakin wannan zancen nasu, da ni na ma rasa gane kansa. Dan murmushi Hajiya Marwa ta yi bayan ta gama sauraron zancen Hauwa, ko ta ce ƙararren da Rashida ta faɗa masa. Amma kam Hauwa kin bani mamaki. Na yarda da zancen Rashida, wacce kin san ko bata ci darajar surukata ba, ta ci darajar ɗiyata idan zumuncin da ya haɗa. Amma matsayina na uwa a gare ta, ta rufe idanunta ta min rashin mutunci. Kin ga dakata Marwa, ni ba zan yarda Rashida za ta yi miki haka ba gaskiya. Magana ta kura mata ma, kuma ba zan lamunta ba. Babba dai ya san babba ne kawai, in banda ma abin Rashida ina ita ina Hamza, ai tafi ƙarfinsa. Na ce irin nata da na ubanta ya sa muka bashi ita. Saboda haka idan ma kin je can wata uwa duniya kin samu masa mata ne, to ba za ta sabu ba. Miƙewa ta yi ta fice zuwa ɗakin Rashida, ta ƙara zuga ta sosai tukunna ta bar gida. Haka muka wani gidan babu daɗi, don ko da yara suka dawo hana su shigowa ta yi. Sai na sai ba da Abba, don duk makarantarsu ɗaya, da duk makar da suke sha hakan bai hana su zuwa gurin kakarsu. Hakan bai hana su zuwa gurin kakarsu ba. Amarci Lauratu da Alhaji Mubarak ake sha sosai, soyayya ke nuna mata kamar zai mai da ita cikinsa, a daina ganin ta ma.
Ita kanta Lauratu ta san yar gata ce ita ta kowane bangare, ga mijinta yanda yake tattalinta. Aurensu da ita kamar ta tako gidansu da alkhairi ne, don kuɗi ta ko'ina shigo masa yake. Yan uwan miji kowa tarare ta yake ganin yadda take riƙe marayun 'ya'yan mijin nata biyu mata ɗaya namiji. Afnan Hanifa sai Anas, ga kuma Aliyu da ya dawo wajenta. Ita kam Kausar yar ummi ce don ta idana. Cikin 'yan kwanakin ya koya mata mota ko ta dan kware ba laifi, dan tana kai kanta gidan Imam Abdallah. Sai take a gaban gas din tana soya kwai. Mai aikinta mai suna Wani na daga gefe tana taimaka mata da sanya shawarma a cikin lunchbox din yaron, dan shi suka ce musu. Anas ɗan kimanin shekara 4 ya shigo kicin din ya ce, "Ami kin ga Aliyu ya ɗauko min pencil color ina ko?" "Oh Aliyu, kana sa ni ciwon kai," Ami ta faɗa tana kashe gas din. Yar dariya uwa na ta ce, "Aliyu ga tsokanan Anas kuma ka ƙara." Dariya ita ma Amin ta yi ta kama hannun Anas ta ce, "Idan kuma ba a ga abokin ƙiriniya ba a dame da tambaya ko?" Ganin fitowar Amin na hararansa ya sanya shi tilla Anas kwallo ɗin yana zara idanu. Kamosa ta yi haɗe da marɗa kunnensa ya fasa ihu. Fitowar Alhaji Mubarak ya sa Amin sakar masa kunnen yana matsar ƙwalla. Halifa ce ta fara bashi haƙuri tana hararan Anas ɗin yana dariya. "Laura ba kana son jin zade," ya faɗi yana shafa kan Aliyu. Da murmushi ta tana gyara ma Anas nufin ɗin jikinsa dan sukul za su tafi. Yalinsa Abban Afanan ya cika tsokana ne. Dan harara jefa mata ya ce, "Abban Afanan ɗan dai ko?" Haɗe da kashe mata ido bayan ya faki idon yara. Kunya ce ta kama ta don ta san me yake nufi da haka. Cikin sauri suka yi breakfast. Tukunna direba ya ɗauke su zuwa makaranta. Sai da suka kimtsa komai falon ya ɗauki ƙamshi da sanyi AC. Tukunna ta gyara jikinta ta wuce zuwa taraka mijin nata dan tun ɗazu yake mata waya. Babban ɗakin taro ne wanda ya haɗa manyan 'yan kasuwa na gari daban-daban. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan manyan mutane ne da ake ji da su a wannan ƙasar mu ta arewa ce. Ka ga Alhaji Badamasi mun fa gaji da jira ce wajen mintunan ma 40 a nan, amma bai isa ya halarto ba. Ƙarashe maganarsa cike da ɓacin rai. Mararrace fuska Alhaji Badamasi ya ce, "Don Allah Alhaji Bala ku yi haƙuri. Wallahi yaron ne akwai taurin kai, amma fa idan muka kwantar da hankalinmu ba ƙaramin samu zamu da shi ba. Gaskiya dan dukiya ce da shi mai tarin yawa wanda duk cikinmu babu wanda ya mallake ta." Yaron malam Malam ɗinsa Alhaji Bala ya ce, "Yanzu na ji batu tun da ka ce za mu samu riba ka san mu idan akan dukiya ne ba mu ƙi mu kauce hanya ba." Dariya suka sanya gaba ɗayansu suna ƙara tattaunawa. Jin an turo ɗakin taron ya sa su mai da hankalinsu ga ƙofar haɗe da nutsuwa. Cikin takunsa na kasaitattun maza kuma saurayi mai tashi ya shigo ɗakin taron, fuskarsa haɗe babu ɗigon fara'a. Fiye ɗinsa ne yake biye da shi a bayansa da sauri gyara masa kujerar da zai zauna ya yi. Zama ya haɗa da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, wanda hakan ya ƙona ma yawan su rai a cikinsu don ba su yi tsammanin ganin su yaro matashi haka ba. Ba mu ƙi mu kauce hanya ba. Dariya suka sanya gaba ɗayansu suna ƙara tattaunawa. Jin an turo ɗakin taron ya sa su mai da hankalinsu ga ƙofar haɗe da nutsuwa. Cikin takunsa na kasaitattun maza kuma saurayi mai tashi ya shigo ɗakin taron, fuskarsa haɗe babu ɗigon fara'a. Fiye ɗinsa ne yake biye da shi a bayansa da sauri gyara masa kujerar da zai zauna ya yi. Zama ya haɗa da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, wanda hakan ya ƙona ma yawan su rai a cikinsu don ba su yi tsammanin ganin su yaro matashi haka ba. Masu sauraro bari mu tsaya nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.